ne sai da ta koma gida sannan ta tabbatar da ta kamu da san Dr. Safwan. Ta yi ƙoƙarin ta yage shi amma hakan ya fuskara. A binciken da aka mata ne ta gano ɗa ne gun aminin babanta. Da cewa Hajiya Karim maganar kin ba da goyon baya ta yi a cewarta bai da qualities ɗin auren yarta amma Sakina ta ƙi haƙura ta ci gaba da shishige mai da kisa da kisisina da Hajiya ta ga yarta ta ƙi haƙura yasa ta shiga ta fita har soyayya mai zafi ta ƙullu. Lokacin da kwamishina ya ji labari ya yi matuƙar farin ciki da samun sirki irin Dr. Safwan kuma ya ƙara zumunci tsakaninsa da amininsa duk da baya raye. Da Hajiya Mama ta ji labari ta daka tsalle ta ce ba za ta yadda ba saboda sanin mugun halin Hajiya Karim. Amma Dr. Safwan ya tuburi dole ta sa ta amince. Ita daman Moma ba ta da matsala cikin lokaci ƙanƙani komai ya kammala. Amarya ta tare a gidan shi da ke Kaduna mai ɗauke da sashi biyu. Ɗaya na Moma da Hajiya ɗaya shine mallakinsa. Sun kwashi amurci na tsawon wata guda kafin halayen Sakina su fara bayyana. Halayya ta farko da ta fara bayyana shine ƙazanta da lalaci kafin Hajiyarta ta samo mata masu aiki. Sai dai shi in ya gaji da ganin ƙazanta ranar ƙarshen mako ya zagaye ya tsaftace gida. Tun yana magana har ya zura mata ido. Girki kuwa ba shi da daraja da Sakina za ta girka mai abinci. To ta ma iya ne banda indomi bata iya dafa komai ba. Kullum sai dai masu aiki su jagwalgwala su ajiye. Sai dai kullum yana raba sashin Moma yana cin abinci. Gashi ba ta son zaman gidan kullum tana hanyar Katsina ko Kano. Koya mata magana ba ji take ba shi yasa ya zura mata ido. Raininta har Moma bata kyale ta ba. Yi mata take yi da yake Moma mace ce mai haƙuri da kawaici. Moma irin matan nan ne masu mugun haƙuri ko zagin ta kai sai dai ta maka murmushi. A shekaru bata wuce 43 ba. Shi yasa Sakina ta yi bala'in raina ta dinga daka mata tsawa. Hajiya Mama kawai take shakka domin ita ce big problem ɗinta a gidan Safwan. Hajiya Mama dai cijuwa ce mai kimanin shekara 60 a duniya. Ba ta ɗaukar raini ko kaɗan irin tsofaffin nan ne wanda komai ke ransu. Game da kai sai sun faɗa maka, sai dai ka mutu tana da faran-faran da jama'a da son mutane. Tun tana safana mace ce ta kowa, maƙotanta kuwa kamar 'yan uwanta haka ta ɗauke su. Tana da faɗa in aka taɓo ta, ga ta wani lokacin da shishigi ko ba a yi da ita ba sai ta tsoma kanta. Shi yasa Sakina ta tsane ta saboda tana mata katsalandan a al'amarinta game da mijinta Safwan. Wani lokacin Hajiya ke tare ma Moma ta ci ma Sakinar in kuma dukansu suka bata haushi ta share su. Safwan ya rasa yadda zai yi da Sakina. Da ya tashi ɗaukar mataki Moma ta hana shi. Ruwan shi bai ƙara ɓaci da Sakina ba sai da ta fara rashin lafiya tana zubar jini. Dubar farko ya fahimci ta je an rufe mata bakin mahaifa. Da yake Allah ba a mai dabara sai ga ciki ya bullo a gefen mahaifa. Bai mata magana ba sai da ya mata operation ya maida cikin mahaifa ya sallamo ta suka koma gida. Sakina ta ga ɓacin ran Safwan wanda magana hakunnan kwamishina sai da ta je. Ya ci mata mutunci ba a san ran Sakina ta ci gaba da renon cikin jikinta ba domin ita a tsarinta babu hawaye. Allah shi kyauta. Shawarar da Hajiyarta da Laila kenan suka bata kar ta da ya mai da ita akuya ta dinga zazzaga mai 'ya'ya ƙarshen ta dukkushe shi kuma ya aure wata. Safwan ya ci sunan mahaifin Moma ne shi yasa ba ta iya faɗar sunansa sai dai da babana. Mutum ne mai haƙuri saboda nuna Moma ya tsotsa. Yana da kawaici da dattako, mutum ne mai nagarta. Kalo ɗaya za ka yi mai, ka kira shi da ustaz, amma social ne. Yana da zurfafa bincike a ɓangaren ilimin addini. Duk matsayinsa na likita ya haddace Kur'ani tun yana shekara 14. Saboda jajircewar Moma a gare shi da sauran littattafai. A ɓangaren kaya ya fi son manyan kaya, a tsarinsa ya fi son ya sanya shadda da yaji. Aikinsa ya sanya yake surkawa da suit amma duk ranar Juma'a kowa ya sani shigar manyan kaya yake yi. Yana da zuciya da fushi wanda yakan daɗiya kafin ya yi irinsa. Fushinsa kuma in ya fushi da abu na har abada yake yi. Ɓangaren abinci ya fi son abincin gargajiya irin su dambu, fate, bankasau, tuwo miyar kuɓewa da dai sauransu. Aurensa da Sakina babu abin da ya ƙaru da shi sai ci baya. Tun bayan aurensu matsaloli suka dinga kunno kai. Saboda sanyinsa ya sa ta raina shi bai isa ya mata magana ta ji ba. Shi kuma baya son hayaniya da kwakwazo. Shi yasa yake kyale ta uwa uba yana ganin mutuncin mahaifinta. A 'yan uwanta kaf ba mai daraja shi. Sai Salma da Ummi, Hajiya kuwa da Laila dama su ne aminan Sakina. Duk abin da suka ce shi take yi. Ko bangaren auratayya ba zai iya dora komai ba domin sai in ya rasa yadda zai yi ne yake neman Sakina.
saboda baya samun gamsuwa, ba ta iya komai na fannin ba ma miji kulawa. Gashi ba ta rabo da wa kanta fixin. Kullum su gama saduwa da juna sai ya koma yana jinyar kansa saboda tsabar yakushin da yake sha. Ita bata damu da nashi bukatar ba, nata kawai ta damu da shi. Tai mai sharaf kamar kayan wanki, ya ce ya tashi ba wani salo balle ko kankista. Ita ba abin da ta sani sai ci ta kwanta, sai gayu kawai a waje, amma a ciki sai ta kai ci. Ko rainon cikin sai abin da ya gani sai ya isa ya sati bai neme ta ba, amma duk ranar da ya neme ta ba da son ranta ba sai ya kusa kuka saboda takaici. Ita dai Sakina ba abin da ta sani sai harkan kasuwanci, ko ɗan kayan gyaran jiki bata damu da sha ba don ta gyara kanta. Ita abin da take so shi take sawa a gabanta, shi yasa bai rabo da azumin Litinin da Alhamis domin kare kansa daga halaka. Kullum in ta kalli cikin sai ta zage shi a ranta. Haka ta ci gaba da renon cikin bakin ciki da rana sani saboda mahaifinta ya ce wallahi in ya ji labari wani abu ya samu kashinta sai ya bushe. Ga bakin ciki ta daina fita ko ina tunda cikin ya tsufa. Kullum cikin zuwa Hajiya tana duba yarta, a cewarta babu mai kula da ita. Gashi sun raina Moma saboda sun ganta ba mai rauniya bace. Ranar da Sakina ta fara naƙuda tun safe Dr. Safuwan ya tafi asibiti, kuma da safe ya leƙa ta ya ga tana barci. Ita kuwa Hajiya daman sun yi waya da ita, ta faɗa mata ba ta jin daɗin jikinta. Shi yasa tun safe ta sa direba ya ɗauko ta, suka kamo hanya ko da ta iso ta iske Sakina ta fara jigata. Da hanzari ta fito da ita za su wuce asibiti, ita kuma Moma ta fito ta zo duba Sakina sai ta ci karo da su. Cikin azama ta isa tana tambaya lafiya, rara kawai Hajiya Kari ke zabga ma Moma. Ta kasa ba ta amsa, da sauri Moma ta ce Hajiya bari in ɗauko mayafi in sanar da Hajiya mu ji. Ko kallonta ba ta yi ba, ko da ta isa sashen su ta iske Hajiya cikin ɗakin take faɗa mata. Taɓe baki Hajiya ta yi kan ta ce Allah raba lafiya, ni kin gama barci nake ji, in kin fita ki rufe min kofar. Daga haka ta shige ta barta, nan Moma ta kira Dr. Safwan take faɗa mai ga sunan zuwa da Sakina za ta haihu. Ya shiga rudu ya ce su hanzarta. Ko da ta fito Hajiya na ƙoƙarin sanya ta cikin mota, ta taimaka mata a saka sanya ta suka nufi asibiti. Tana ji Hajiya Kari ta kira yarta tana faɗa mata abin da ke faruwa, tana zagin Moma ɗin da ɗanta, sai dai kawai ta murmushi ta kau da kai. Tura a ƙofar ofis ɗin aka yi tare da shigowa Arewa Dr. Safuwan kallo, wanda ke kwance ruwa na ɗiga a jikinsa, duk ya jiƙe kujerar ƙwaya ɗayan da ke ofis ɗinsa. Cikin azama Dr. Tahir ya isa gare shi yana faɗin Dr. Safana, what is wrong with you? Ya faɗa yana mai dafa shi. A jiya zuciya Dr. Safuwan ya sauke, yana mai sauke gwarzon numfashi. Yana tuna iya tsawon lokacin da ya ɗauka yana ƙunsan baƙin cikin Sakina da uwarta. Ya ɗago idanunsa jajir kamar garwashi yana bin Dr. Tahir da kallo. Kallo ɗaya Dr. Tahir ya ma Safuwan, ya ji mugun tausayinsa ya tsirga masa, hannu ya sanya yana jijjiga kafaɗarsa yana faɗin Dr. Safuwan dan Allah dan Annabi kayi. Dr. Safuwan ya katse shi da cewa na gaji Tahir, wallahi na gaji. Ya katse shi cikin ƙunar rai da ƙosa ko da yaushe kai da Moma kalmar ɗaya in yi haƙuri. Shin ba ku da wani abin da za ku iya gaya min sai kalmar haƙuri? Ya faɗa yana wani zare mai ido. Idanunsa sun tara ƙwalla. Cikin sanyin jiki Tahir ya ƙarasa kusa da shi, yana riƙo hannunsa yana faɗin babu Safuwan, babu wata kalma da ta dace da kai bayan haƙuri. Na san ka ci gaba da haƙurin da ka saba. Allah na sani da shi. Dr. Safuwan ya mai yana kallon shi kamar yana karanta wani abu a tare da shi. Ƙara damƙe hannunsa yana jijjigawa alamar lallashi. Cikin kasala ya zare hannunsa ya isa ga wata durowa da ke cikin ofis ɗin a kafe, ya buɗe sai ga wasu jeran kaya sun bayyana. Kai tsaye ya ciro su ya kama hanyar toilet. Dr. Tahir ya yi zuru yana kallon shi. Sai da ya ga yana shirin shiga toilet kana ya ce ta sauka an samu Dr. Sale Safuwan Safana. Da sauri ya juya yana kallon sa, murmushi ya subuce masa zai yi magana kenan Dr. Tahir ya riga shi da cewa both Moma and baby are in good health. Yanzu ma zan ba su sallama su koma gida. Gida kai yayi kafin ya ce ta so mace doctor zan mai da su gida. Abinda Tahir ya katse shi da cewa kenan. Kafin ya fice murmushi kawai Dr. Safuwan yayi kafin ya girgiza kai ya fada toilet. Dr. Tahir ya tura kai ɗakin da aka kawo Sakina bayan an gyara ta ita da bebin nata. Moma ta amsa sallama tana faɗin a Tahiru sannu da ƙoƙari. Yawa Moma barkanmu, ya faɗa shi ma yana murmushi. Ƙarasawa yana mai ƙara kallon bebin wanda kamar doctor ya yi kaki. Moma ta ɗago tana faɗin kaga ɗanku ko kun girma yanzu. Ina shi baban nawa ya zo ya ga ɗan nashi mana.
Tahir ya ce zai zo yanzu Moma, bari na duba ta in babu matsala in mai da ku gida. Ta ce alhamdulillah. Ya ƙarasa wurin Sakina wacce ke zaune kan gado tana shan ruwan shayi yayin da Hajiya ka rike gefenta tana faman buge-bugen waya. Cikin murmushi ya ce sannu madam mun fa gode. Kallon raini ta watsa mai Tahir kanta ce dole ka ce kun gode, kun haɗa ni da aiki kun gudu. Ya san da wanda take shi yasa ya ce mata isiyo duty ayi madam. Ke ma kin sani haihuwa na mata ne ba maza ba. Kuma meye ribar auren soyayya? A haifi 'ya'yan soyayya. Ya ƙara shefa ɗaya yana dariya. Tun da ya fara magana Hajiya Kari da ke waya take zabga mai harara yana kallonta ta ƙasan ido. A ransa ya ce oho dai ba zan da ku ba. Kasa ba shi amsa Sakina ta yi saboda ta san waye Tahir gurin mai da magana kamar ɗan Hausa bakwai. Ya rubuta mata maganin ƙarin jini kafin ya ba ta sallama saboda ta haihu lafiya. Mai sauraro a nan za mu dakata a cikin littafin namu na ta Kuskure wadda Jamila Umar Janaf ta wallafa. Sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don ku ji daga inda za mu ɗora. Sunana Hadiza Jinta, kuma ni ce nake karanta mu. A nan za mu dakata a cikin littafin namu na ta Kuskure wadda Jamila Umar Janaf ta wallafa. Sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don ku ji daga inda za mu ɗora. Sunana Hadiza Jinta, kuma ni ce nake karanta mu.